Nura M Inuwa da wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashe tun daga shekarar 2010 har zuwa yanzu 2022. Muna fatan zai ci gaba da tashi har gaba da shekarar 2022. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa tashar Bakin Fama Hausa TV, tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Dan yau na farko ci gobe ko wannan channel ɗin ta mai albarka. Muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyon ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah, da kuma comment yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyon ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Shi dai wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa ya saka muku wannan waƙa wato da ta iso a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka wato Bakin Fama Hausa TV, wacce ta ƙware wajen kawo muku labarai cikin awa 24 ba tare da hauma ko sasan zuciya a ciki ba. Kai dai abin da muke da ita na da kai idan yau ne farkon shigo ko wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment yadda za ka riƙa samun sabbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. In kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment yadda kai ma aka ci gaba da samun sabbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Bari mu ba Nura M Inuwa mai waƙi. Nura M Inuwa, bismillah.